Barka da zuwa tashar tsakar gida. Wani kantoma a Katsina ya shiga tsaka mai wuya kan zargin haɗa baki da 'yan ta'adda a satar ɗaliban ƙanƙara. Da fara rahotanni sun bayyana cewa Harun Musa Jibiya, tsohon kantoman riko na karamar hukumar Jibiya, ya shiga hannun hukuma ne sakamakon zarginsa da aka yi da haɗa baki da shi wajen kitsa barkalar satar ɗaliban makarantar sakandare na kankara. Inda aka dinga wallafa wannan hoto nasa ba riga a ofishin hukumar 'yan sanda. Sai dai daga bisani wasu rahotannin sun bayyana sabanin haka, inda rahotannin suka bayyana cewa shi Kantoma ya kasance cikin kwamitin sasanci tsakanin gwamnati da 'yan ta'addan, wanda aka bayyana cewa da fara an bashi miliyan 30 inda suka danga wa 'yan ta'addan, su kuma suka saki yaran. Daga bisani sai gwamnati ta bada sanarwa bata bada ko sisi ba aka saki yaran. Bayan wannan bayani na gwamnati, wani mai suna Mahadi Shehu shi kuma sai ya bayyana wa duniya cewa gwamnati miliyan 800 ta bada domin a saki yaran. Wanda hakan ya sa shi wanda ya san miliyan 30 aka bashi ya kira 'yan ta'addan domin sanar da su yadda abin yake. Kasa zarge shi da rike sauran kuɗin, kamar yadda za ku ji a audio muryar da ya zama sanadin shiga sa wannan matsala, wanda shi yana da kanshi. Zai ka Awalu. muna lahiya. Lahiya lau Awalu. Ya hidima Kantoma. Wallahi lafiya lau, ya kwana biyu. Wallahi sai alheri. Kwana biyu ban ji ka ba. Wallahi Kantoma ya hidindimi. Wallahi dindimu alhamdulillah. To kwana da yawa. Wallahi lafiya lau, ya wajen ku ya kowa da kowa. A lahiya lau muke wallahi. To madalla abu ko yayi alhamdulillah. Da yaya mai gida. Wallahi mai gida gwamna yana nan lafiya lau. Da Allah lahu asiri. Amin amin, kwana biyu ban ji ka ba, na ji tsahan taɓo ka. Da ya kyau Kantoma ina fa godiya wallahi. Ka san ani da an kwana biyu sai na taɓo ka mun gaisa. Wallahi Kantoma to ya shirye-shiryen duniya. To wallahi ana nan gashi nan dai ana ta yi. Ana ta yi Kantoma mun ji abun shiru. Wallahi tallahi Awalu. Wallahi ya ji abun shiru mun ta waya abun yake wai. Duk ba a hitowa ga hili ai abun. Ina aika kana da labarin wani mahadi ko wanda ke yin maganganu kan gwamnati ko? Mahadi? Wanda zaka je yana ta bayanan nuka kan abubuwan da gwamnati take yi kamar irin na rashin kyautata maku da maganar tsaro da mene irin kudaden da ake kashewa. Yanzu na ji yayin magana kana ji na. Wai wannan yaran da ka bada na 'yan kankara din nan. Wai an kashe kuɗi wajen naira miliyan 800. Miliyan na? 800 Awalu. Haka gwamnati ta hidda. To ka ko ga shi ne ce ka ji da Allah da Annabi, kaga mutanen nan suke ba su abin da ya kare zuwa lafiya. Suke cin kuɗin nan. Miliyan nawa sun ka hidda shi? 800. Baka ji wajen zan turo ma magana. Ba zan turo ma magana. Ka ji. To kaga duka nawa ne an ba da miliyan 30, kaji ana magana miliyan 800. Kan mu ba. Wallahi tallahi a wani kaji. To duk su ana cizu. A'a to shi ne ai ma abin ke bani mamaki yau da sai da naji abin shi yasa nace za in kirawo ka. Nace kaga mutane ba san zaman lafiya. To kace ta datsan nan bata kare ba Kantoma. Wallahi tallahi ba su san azuma lahiya wallahi. Kan mu to mu da muke son zaman lahiya an bi mu ana ce muna zaman lahiya ashe dan dai wasu su yaudare mu ne abun. To ka diba gani da Allah abin da aka roki arziki dan Allah da Annabi aka bani miliyan 30 ana magana miliyan 800. Kan mu zan turo ma abin kaji kana ji na. Zan turo maka shi kaji. To ka turo man shi. Kuma idan na turo ma kana ji. Za mu yi magana da kai, za ka hito ka yi bayani duniya ta sani, ka gane kai alfarma aka dauke ku kuka yi dan a zauna lafiya ba dan kuɗi. In dan kuɗi ne ga abin da aka baku ga ma waɗanda suka kawo kuɗin Kantoma ko ba haka bane ba. Saboda ai gara su san cewa in su suke a zauna lafiya su san cewa in su suke a zauna lafiya. Irin wannan abu ai ka gani da daɗi. Kan mu abu gaske. Wallahi awwala kaji. To ka ce ba magana zaman lafiya Kantoma. Ai mun watan mu ai sun ci kuɗin ai can su da Allah, amma mun watan mu ai muna sa a zauna lafiya, amma da irin wannan abu ai ka ga bai yi ba gaskiya ko ba haka. To Kantoma sun ci kuɗi kuma ba su ban mu mun karna lafiya ba mu da muke yi. To ya za a yi kenan?
To ka gani? Kaga akwai sauran matsala tun da ban yarda ni yanzu wallahi tunda in ka gan ba a zanna lafiya ga kuma ba ta yi wa kata su daidai yanzu in yi hidima su zo su ci kuɗi su zo su a taya man karya an maida ni shegi. Wai miliyan 800. Miliyan 100 nawa? 8. Kan mura obogok. Wai shi ma gwamna ka ba shawara kenan. Ai bari zan turo ma abin kashe. To ani da ka haɗa na shi in faɗa mai gaskiya. Wallahi gaskiya ne wallahi. Ga ma waye ka haɗa inda mai gidan ni in faɗa mai gaskiya da abun yake. To ni ne na san je cewa dai daga miliyan 30 din nan dai da aka maka muku ai na san ba wanda aka ba kosi ko ba haka ba. Naira biyar babu wanda ya kawo ta ban san ta ba dai. Bari in turo ma. Ni na zan kara da shi ni ma a yi mai bayani in je ni to ya an kai yan abun ni kenan ya an kai mutu an kai haka. Kenan suke. Kuma ana cewa mu a ɓarayi kai Kantoma tunda mu ɓarayi ne to ya an kai haka su da abba ɓarayi ba. Gaskiya ne wallahi awwal wallahi gaskiya. To ina son kai wannan alfarma duk yadda an kai yinin yau ina son kai ma wannan alfarma ka haɗa da mai gida gwamna. Bari zan turo ma abin ka ji ka gane. In na turo ma abin ka ji ai akwai maganganun da za ka yi wanda ko ya ƙi magana akwai maganganun da za ka yi wanda za su kowa mashi idan kai maganganu kan abin.